wani athari in ya inganta, an tambayi Abdullahi dan Mas'ud, kaifa kuntum tastaqbiluna shahara Ramadan, wai ku sahabbai wani shiri kuke yi na tarban watan Ramadan? Kala radiyallahu anhu, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce, ma kana ahaduna yajra'u an yastaqbila Ramadan wa fi qalbihi mithqalu dharrati hikdin ala akihi almuslim. Yace ko da gigin wasa ɗaya daga cikinmu ba wadda zai sake Ramadan, jaririn wata na Ramadan ya shigo ya same shi akwai kulli a zuciyarsa ko kamar kwayar zarra akan ɗan uwansa musulmi. ما كان أحدنا يجرؤ أن يستقبل الهلال وفي قلبه مثقال ذرة هكد على أخيه المسلم. يتي كود جيجين واسا بعد يدك cikin musahabbai wadda jaririn watan Ramadan zai kama kuma a zuciyarsa akwai kiyayya ko gaba da wani dan uwansa musulmi. Duk wannan yana daga cikin abin da ake shirya da shi. Mun karanta 'yan uwa masu albarka, daren farko na watan Ramadan idan ya shiga, idza kana awwalu lailatin min Ramadan, idan daren farko na watan Ramadan ya shigo, aka ce yau an ga wata, yau an ga wata, wannan dare na farko da aka ce an ga wata, sufidati shayatin wa maradatul jin. Annabi ya ce akan ɗaure shedanu da kangararrun aljanu, fitinannu waɗanda suka addabi al'umma, batar da al'umma, ubangiji zai ce a kama su a ɗaure su. Shi yasa a Ramadan idan ka ga mutum kangararre to shi ma shaidani ne mai cin gashin kansa. Yanzu za ka gani ana fara tarawihi, za ka ga har 'yan shaye-shayen nan duk sun zo sun fara tarawihi saboda iyayen gidan duk an daure su. To in ka ga mutum a Ramadan din ma ya ƙiya ladabtu, to shi kansa kangararre ne mai cin gashin kansa.